Maza kuna ina, maza ku zo ga naku a wannan ingantaccen maganin ƙarfin maza ne sadidan. In dai ka san kana fama da matsala na saurin kawowa ko rashin sha'awa ko rashin kuzari, ba ka wuce minti ɗaya minti biyu dandanan da ka je ga iyalinka ka kawo kuma ba za ka iya koma ba a daren shi kenan. Ko maza masu matsala na ƙarancin sha'awa, kai ko matsala na sanyin mara, to ka zo ga ingantaccen haɗin maganin ƙarfin maza wanda zai taimaka maka, wanda sai ka kai awa ɗaya kana jima'i. Abin da za a samu shine ka samu namijin goro sannan ka samu kimba. Bayan ka samu namijin goro ka samu kimba, sai ka samu ganyen idon zakara, sannan ka samu kanunfari, ka nemi farin gagai, sannan ka nemi citta, ka nemi tafarnuwa. Idan ka samu waɗannan kayan duka aka wanke su aka tsaftace su, a haɗe su guri ɗaya, a daka, a zuba ruwa a tafasa. Dan Allah ka rinka sa zuma kana shan wannan ruwan da daddare kullum idan zaka kwanta, ka ga abin mamaki. In ne matsala ne na raunin ɗa namiji, ba ka wuce minti ɗaya minti biyu, ko kuma a'a da ka je ga iyalin shi kenan, ko matsala na kankancewar gaba ko rashin kuzari ko rashin sha'awa, dan Allah ka jaraba wannan ingantaccen maganin karfin mazan. Na tabbata baka taba ganin irin wannan haɗin an kawo maka shi ba. A yau gashi available na baka, ka je ka jaraba saboda Allah da Annabi. Ka jaraba kuma na san za ka yi min godiya. Allah ya sa a dace.